yalla boy ah sarkin fada kai yalla boy ya jiki dai ah jiki alhamdulillah sarkin fada kai mamakin ganyina fada ko ore ma ku ne mamakin lawo aha haba sarki ai jiya ne aka kamin wani magani na'am nake ga ma da na shashi na'am da nayi haka in na face dai kai kankara tana faduwa Sarki. Dan fulani. Na'am sarki. Ai kana iso wajenka akan lokaci ko? Eh ƙwarai ai ka ya iso ni ma bauna iso. Malam Mudi ya kawo ƙaranka ka shiga gonan shi na rogo. Ka cinye masa rogo kuma ka iba da yawa ka tafi da shi a cikin gari na mai albarka. Ka aikata wannan abu. Ƙwarai an yaka. An yaka. Ranka ki dade. Me dalili? Eh to. A dai zan maka alal misali alal kutanshi. Amma fa da kai zan yi ranka shi dade. Ba damuwa dan fulani kai. Dade da kai ne da kika je ki gona. Kin je ki jajjibo kin yabe ishe sosai. Ga nauyi bo ga yunwa kin yi sama ko har rana. To ke kika samu gonar rogo. To da kika samu rogo don Allah. In gonan na ubanki ne zai hana ki shi ko ma ba na ubanki bane. Kai yalla wai zaka zaga? Ƙarya kake dan fulani ba zaka zagi mai anguwa a gaban mu ba. Ai wanne lawai ka zaga irin wannan magana ai? A dama na ce muku alal misali alal kutanshi na shi.